Hey, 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 hey. Ah, ha, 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 ha. Hey, hey, hey. Ke nake so 'yan mata, ba na so mu yi rabuwa Rukayya, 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 ha ha Rukayya, eh eh Rukayya. Kin ga Rukayya da sanki na gangaro, kadda ki ganni ki ce mini na makaro, soyayyar ki ta sani na yunkuro, ko a cikin mata ke na taro. Ha na so ki da gaskiya, Rukayya fara kyakkyawa, mu zaman ta tsintsiya, da shan Allah ne kainuwa, shi ribar su so mai san ka ku zamto ganuwa, kuma daɗin su ku zauna a tare ba wani rabuwa. In na ji kishi Rukayya zan zo gun ki bar ruwa, ban san kalmar nan da ake furtawa rabuwa. Kullum a dare kina zuwa mini in ne kwanciya, kin yi mini komai masoyiya ta ine miki godiya. Yar alkawari masoyiya ta ban miki turjiya, ha komai tsanani Rukayya ke ɗaya ce zan wa soyayya. Ho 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 ho, ha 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 ha. Ni gurina ki zo gidana nawa ki zauna, ha ha. A watan wata rana ke ce za ki zamo mahaɗina, aha. Gaskiyar zance soyayya yau ce mana rana, ha. Ke ne katari ke na saka a cikin kalbina, komai tsanani Rukayya ke ɗaya ce zan wa ƙauna. Rukayya fara kyakkyawa ce dai san kowa, aha. Ni na zama ke kin zama ni karbiyo rabuwa. In babu jini jikin mutum da ya bashi da rayuwa, ni ke na fuso Rukayya yarinya kyakkyawa. Ni alisuwa ga Rukayya ba zan manta da ke ba, ha. Musa Wallo akan Rukayya kai mini rana, ha.